abinda kullum nake ce ma yan uwa shine mu yi kokari mu yi zaman aure da iyalanmu irin zaman auren musulunci. Jama'a mun fahimta? Zaka ji daɗin zaman. Za ta ji daɗin zaman. Musulunci ya yi tsari irin ba wani tsari da ya zo da irin wannan tsarin. Amma dai cewa a gidan aure a yi 50-50 ba inda ake 50-50. Yanzu saboda gwamna ne a kudin gwamnati sai a saya mai mota ta alfarma a bashi, kai ma sai a saya ma a baka? Kai ba dan jiha bane? Amma yana da wata daraja. Kuma a gidan auren ne kawai ake wannan shegantakan. A ofis da sauransu zaka je ka samu headmaster ne a makaranta, malamai ne mata a makarantan suna koyarwa, in headmaster yanzu haka za su tashi duka su je su gaishe shi. To abunsu wannan ba fa tauye haƙƙinsu ba ne, na cikin gida ne, ta yi wa mijinta shi ne tauye haƙƙi. Jama'a mun fahimta? Sannan za mu ci lokaci. Sannan yana daga cikin abin da shi aure ya ginu a kai. Mu ajiye mishi lokaci mu zo mu mishi laccansa kawai. Wato shi aure idan an zo zaman aure yana daga cikin matsalar da muka shiga a society mu. Mun yadda komai mun yadda za mu koya, amma rayuwar aure shi da ka muke. Wannan ya taimaka wajen fadawa cikin abubuwan da makiyanmu suke shigowa suke so su yi amfani da shi. Mafi kashin abinda kowa ke ganin bai taka kara ya karya ba, kaga karya hula wannan ba kowa ya isa ya karya ya sa a kansa ba, sai an koya. Haka ne ko baka ba? Akwai wanda hularsa ce amma sai ya bayar an karya mishi saboda bai iya ba. To haka mata, daura dan kwali koya ake yi, daura zani koya ake yi, shara wannan da kaga ana yi koya ake yi. Wato komai a rayuwa koya ake yi kafin a yi galaba. To amma galibi zaman aure shi ba koya muke yi ba, kawai akan je ne a yi shi da ka. To wannan sai ya haifar da matsaloli na masoya amma ba su iya zaman ba. Duk auren da kaga ya mutu an yi komai, suna son junansu ko su, to zaman ne ba su iya ba. Tana son shi. Idan aure na kiyayya ne ba ta so, in ya mutu kenan. Amma in kaga ta dawo shi ma ya yi biko, yana son ta ko bai son ta, yanzu ya da su shirya zaman su yi ne ba su iya ba, amma suna son juna. Wani za a yi shikan a dawo, a sake shikan a dawo, a yi shika na ukun kuma a shiga damuwa, saboda suna son juna. Ba soyayya ba ne babu, zaman ne ba su iya ba. To sai aka samu wadda su kuma ba su iyan ba, suna so su koya ma wadda bai iya ba. Haka ne? Wadda bai iya ba ne, wadda ya kamata su ma su je aji su zauna a koya musu. Wallahi bari in gaya muku wani abu. Idan miji ya ce zai saki matarsa saboda ba ta gaishe shi, ba maganan gaisuwa ba ne. Ka gane? Ba gaisuwa. Wato akwai rikicin da tushe ne a zaman aure, akwai rikicin da reshe ne. Akwai karan da ana kawowa, miji na magana akan matarsa, zaka gane wannan tushe ne ko kuma reshe ne. Idan mace ta zo ta ce mijinta bayi ba ta kudin keke napep, bayi ba ta kudin kananzir, bayi ba ta kudin ashana, ai tana samun abinci. Inda ba abinci ta isa ta kawo karan kananzir? Kun gane magana? Kun gane magana? To akwai abin da ma'auraci yana zuwa da shi, zaka gane abun ya ɗoru ne akan wani abu ko kuma asali ne. Sai mutum ya zo ya ce zai sake matarsa saboda ba ta gaishe shi. Ƙarya ne, ba gaisuwa ba ne. Ke ma baki fahimci me yasa zai sake ta ba, amma akan ba ta gaishe shi akwai wani abu a bisne. Allah ya sauwaƙe. Kamar mutum ne ka same shi kamili mai hankali ya san me yake yi, sai ka je ka samu yana ta zagin matarsa wai ya ajiye ruwa ne ta sha. To yanzu in ka san me kake yi, don Allah ko wadda baka sani baka ajiye ruwa ya sha ka zage shi, balle matarka. Ba maganar ruwa bane, akwai wani abu a bisne a ƙasa.
Jama'a mun fahimta? Ai daga jin zai sake ta ba ta gaishe shi ba maga'a wannan reshe ne akwai jijiyan a ƙasa to gano da ai me yake faruwa. Gano za a yi me yake faruwa. Akwai abin da yana faruwa kasan wannan asali ne, akwai abin da na faruwa kasan wani abu ne a bisne a ƙasa. Su kansu matan wahalan da suke shiga wajen zama da maza sai namiji ya zo ya yi doka sai ya ce wa'annan taburmin kar a sake fita da su, ban yadda a fita da su ba, sai ta ɗauka maganan taburma ne. Haba ai namiji taburman da su yi tsohon cikin gidan ma bai san da su ba, yayi ne kawai saboda wani dalili. To gobe idan wata ta zo ita sai ta fitar da taburman tana gani kuma sai ta ga bai yi magana ba sai ta ce zalunci ne, dama faɗan ba na taburma ba ne. Saboda ka sai ta ce ai idan wacce ce ta yi ba a magana sai in ni na yi, to dama abin da ake maganan ba shi ba ne abin maganan, jijiyan yana ƙasa. Kun gane? Allah ya sauwaƙe. Kamar yanzu ne in tashi zan fita, Ahmad ya ajiye wayansa sai in taka wayan sai ta fashe, in na ce ka yi haƙuri zai ce malam ba komai. Wato kaso 70 cikin 100 in kaga mutane a kotu ko a police station ba abin da ya faru ne ya kai su caji office ba, wadda ya yi laifin ne ya kai su caji office. Kun gane magana? Idan na taka mishi waya yanzu na fasa wayan zai ce malam ba komai, amma akwai wadda in ya taka mishi sai ya biya. Ashe kenan kaga ba taka waya ne matsalar ba, wa ya taka waya nan ne matsalar. Kun gane magana? Akwai wadda zai kai wani police station in na kira shi na ce kai haƙuri ka janye maganan zai janye. Ashe kaga kenan in ni na mai laifin ba zai kai ni police station ba. Kaga kenan dama ba wannan bane wa yayi laifin anan ake rigima. Ni kun fahimta? To akwai abubuwa da yawa da suke tasowa a aure wadda bai fahimta ba sai ya ɗauka wannan rigimar ita ce ake rigima akan ta. A'a, reshe ne, abun yana ƙasa. To in aka bi shi sai a gano ta ina jijiyan ya bi, in aka sare sai ka ga magana ta mutu. Ni kun fahimta? Laifi ɗaya ne da aka ga mutane suna ta shari'a a kotu sai ka samu akwai wane inda shi yayi da ba da aka yi shi kotun ba. Kaga yanzu ba wannan maganan ce ta je kotu ba, wa yayi laifin shine yasa aka je kotu. Jama'a mun fahimta? To ba maganan gaisuwa ba ne, waye ya ƙi gaisuwan a nan maganan take. In mun samu lokaci za mu zo mu ɗauki irin waɗannan gaɓoɓin wadda waton kamar dole ne a zaman aure, dole ne wadda yake da iyalinsa ya san su. Akwai abin da ke ɓantattun ɗabi'u ne na maza, akwai abin da ke ɓantattun ɗabi'u ne na mata. Ba zai yiwu ku zo kuna haɗa abin da ɗabi'ar namiji ne da mace ku ce a yi su tare ba, ba zai yiwu ba. Kowa da abin da Allah ya halicce shi da shi. Ɗabi'un akuya daban da ɗabi'un rago, daban da ɗabi'un tinkiya, ɗabi'un kura daban da ɗabi'un zaki. Kuma dalilin zaman auren saboda shi yadda namiji yake daban. Yanzu mace wace ce za ta je koyon girki don ta dafa abinci ta ci, amma za ta je don mijinta ya ci, saboda shi namiji a ɗabi'arsa wato girki yana daga cikin jigon rayuwarsa. Namiji in aka ce mishi mace ta iya girki, akan girkin kawai zai iya aurenta. In kuma tana gidansa tana girki mai kyau zai iya ƙara mata matsayi saboda ta iya girki. Sannan namiji zai iya rabuwa da mace mai laifin ya ce bata iya abinci ba. Kaga abincin shi wata fitina ce a rayuwarsa, amma ita mace ba haka take ba. Ba za ta je ta yi rijista ta je a yi ta koya mata girki don ta zo ta girka ta ci ba, tare da in an yi abincin ai da ita da shi duka da su ci. Saboda haka akwai abin da maza haka suke, akwai abin da mata haka suke. Saboda haka ba zai yiwu abin da maza haka suke ka ce wai to kai ma kai haka ba. A'a, akwai abin da shi ba damuwarsa bane.